su harisawa daga cikin harka ne wasu suka ba da ransu domin su yi wani aiki na daban, suka yi volunteer da zance ba lalai sun ba da rai ba, suka sadaukar da kansu domin su yi wani ƙarin aiki, wato ƙarin aiki ne a cikin aikin burazanci. Haris brother ne ko in ce da haddasa sako tunda da Haris brother da Haris sister ko Harisa to amma akwai ƙarin aiki ne akan wanda ka tafamin kamar yadda wasu masu aikin ma kamar masu kiwon lafiya ko da masu karantarwa fudiya da su ba dubara zo ne sai zama kuma sun sami wani ƙarin aiki. To haka nan ne ainihin aikin harisanci aiki ne wanda yake wa'insu suka ɗau'an suka ba da suka ce su za su ƙara, to kuma lallai wannan aiki ne wanda yake zai mutum zai ya ba da gudunmuwansa ne domin ya sami lada, kuma yana yi ne saboda wane, saboda Allah don ya sami